Kande kanda fada wandiya jangu da wani bin kaniyo ai izo nyamo abdul nya dai mata kwara ai gir koi samu wallahi kanda mata na tai kan ID kan wani kul gangan danyi kadda aran kwaro danyi koi nona fati wallahi bi kin kan harago kadin na hawana kuran san bukka bore sai ai waga aran kuran ko yake wallahi babu ne ke bi kin kan lampa ai kuran sara inin da yake su ba amma halaka sai marka koi ne maran sai ne bakan kuran hansana ngono fosil foko na kan sikana lami inda hinna na ga wani koran hansa inda musi kwaro ra adra koi nan fo to talikul sino aran ganna hankan ga karu da hankan ga hanse eh kul ko na to talikul sino fruin da ranu ne zan kai muka tare hankan gi hanse da hankan ga karu ai mi hansa ran se haba filin wasai da nan no za ka kare da kan mantin goino haba kan dai ni ga ban mat kancin ni ga binara da mu nin no ga tifa ai wan bina transformer nimmo na gati kuran hungo gadi ga zurgo wen dai ai wan ga hamora ai hai kunna sin kai sin ga tani second dem an kan hanse mo hai fa kai ne fa mbono a a filin mo ai ko humburno humbur kuma fa dum ko ina kande nigo ai banda nigo gadi ai nango goy kunno sin kanduma ai swani to ne mana zan kai ma kande ne se Fo fo irko konna matinikani mani to madallam irko sai konna ningo pata zeno wanningo mota zankan ai wa san fer to san fer wa gaga sne konda ai biorama ni ga di biyan di yamo innahu sulaiman wa innahu kai kande gizanin no fo fo jangudo wai mata no tai kande kore ko danjo na ne ndi ri ere fone ya kan ne siga fulan zan ne dai kuran danji da wala ai ne musilla kala tunandi turuwa ne ga mbo mistik no idu ai dina mo kanta logo kuran wadi no zumbo ai ba bon im to ga dan no ne gidi dan joga ka to alhamdulillah zadi kan ne dina kan na ta logo kun kina ina ya kadin karin ga hanse mai nya a jine wala ya din garin ga ta jiri fo aran mandu dan di kande subscribe sai da wani wani ngana wani kin video take ima kanaran sai wasu wasu bari sabaran sai gumo